Musa ya aka yi ne? Ya bude ni kuma kai ya bude kamar wannan kamar mata kamar sai na take da saki 10. Kai dallawa yake sakin mata saki 10 ai laifin ka ne. Kai ne ka bar matarka kowa ya shigo maka cikin gida. In an magana ka ce kwazin ɗinka ne. Da ka sai maka kai shi kamar Musa kamar kaji kamar yayi na kamar kayena ni. Kamar ya tare kayena ni. Kuma kowa kamar sai kamar take kamar wata kamar zauna kuke yana. Wai waye ke zama a kujerar ka wani? Yaya maka maza. Katin ɗin gadda ayya. Ai sun kwahe maka albarkatu. Kuma kai bayana kuma an gane kuma me kace nufi? Abinda nake nufi kai baka san mutuncin aure ba. Baka san darajar matarka ba. Ka bar gidanka kowa shigowa yake yi. An ebe maka albarkatunta. Wallahi na yansa kuma da Allah mu kuma yau sai na sassaya su. Ba sai na sassaya su. Ka taka min gilas. Saboda today I'm together with the successful director, Shani Ali Muhammad, the director that doesn't like the work randomly. Malam Musa gurin ka na zo ka gafarce ni. Kwanakin baya ka ba da shawarwari na ki dauka yau ga amfanin shawara ka dawo. Yau kwana hudu kenan matata ba ta gida. Ban san me yake damun ta ba a halin yanzu ni so nake ma sake ta. Shi isa na zo ka bani shawara. Ni zan gafarce ka ba ruwa na da kai ni ba dan uwanka bane. Ai ba za ta saku ba. Saboda me kun sake addini duk abin yadda ya shar'anta muku ba shi kuke bi ka bar matarka wancan ya fita wancan ya kimta wancan ya lakata ba ruwanka da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallama tana kawo muku kuɗi ko har zuwa ake a baka mota har da baku kujera to ka je wala kira tana nan za ta sauke ma kujera aka Malam Musa kai kuturu mai kai wa Allah ya baka ido ya hana ka ya da ya baka ido in rubon ka bewa wani irin shashanci ne kana ina kai da Allah malam saurara mu kai yakwa Kin tsoron Allah zaki mutu zaki dana da Allah mu kuwa fatka ƴaƴan mu ƴan dugu su suka so ke talalata su masu iya magana na cewa duk abin da ka shuka shi zaka girba haka zalika ba a yabin dan kuturu sai ya shekar 40 da ya tsinsa wallahi sai ka sake ni nace idan ka haifi uwarka da ubanka ka sake ni ai ni ma wata tsawata ta wayar da ni shargalle gidan shargalle nan ne gidan da muke fatan mu ga mun more ni ne rawa tsirara inda zo kake ka harle ka kwatalle ka tara ka bodara ka gwangwaje ka bodare kai war ka mi ka war hela kai lantarki kai gidan hargalle shargalle kira da kimiyya wannan lissafi ne na mai buga lissafi daidai a lokacin da yake barin lissafinsa ko da ku yi mintuwa zaka ga lissafinsa yana tafiya daidai tabbas an fake da guzuma an harbi karsana a lissafinsa cewa daidai yake tafiya bai san cewa ya bar bai da kura ba domin irin kala halittar da ya canja ya bambanta daban da 'yan maza shargalle shiga daki ka je ka hau gale ka kwanta mai gida ai yau wai naka ta musamman ce Alhaji wai naka ta kammala shiga daga ciki Anisa ki bashi wainan nan da kyau fa kuma kin san ma me ne Quran nan na je siyan waina kai mun je siyan mu ya kujera an zauna mu hira da shi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ummi mijinta a sai ki harkar fasikanci za ki koma mijinta to ne zai miki ya ce ki zauna ba ku da manya a gidanku ne akwai amma ba irin ka ba ko wai kai bari billahi lazi wa ma zan yi sirara anan ni da ke mu da wanda ki ganin ta fara wai mai gida da kukan tsarki shargalle bari fito miki a mutum sak ba wani abu ne yasa ni tsamacin nan gani ne manyan mutane na taruwa a gidan nan da yan zawarawa ni ma zan samu wanda zan rinka rage zafi ko kuwa ai ni dan ma Allah ya rufa asiri kamfanin Kilina Film Production suka dauki nan ka muku wannan katishin mu na shargalle